Kana ji na dan nan? Da Allah bidiyon nan ya fita saboda idan na dora gaba ɗaya duniya ce za ta gani. Karkada mu, ai ni na iya bidiyo. In na dauke kama duk duniya sai ta ganka. Allah dan nan. Kai dai mu je. Mai zagi sai ka matso ka jiya ko kayi a banza kai ajiya tilas in yo maka ban gajiya sata ba hali ba bare na iya bani tata bana kurbagiya bani lekaloji dan na taya bani ba da baya wa yan tsiya balle a kira ne da dan kwaya kai ku zo me kuke yana comedy muke yi tattara ku wannan gun kaje shi zaka iya ku zo nan shi ne ba ku tambaya ba ko da masu gidan ku dafa kama ba kofar gidan ku ban nan gun ku zo wa ku tambaya mun ga ba kuwa ne to kuma mun ga ba amfani na mai cikin gidan ba shine muka dan haska to kuwari ku zo yan amma nawa za ku biya ni